Barka da zuwa abin waka Hausa Comedy TV. Ku danna mana subscribe sai ku danna mana alamar kararwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wallahi gyara mata na zan yi saboda naga an yi mata banzar wallahi a wajen ne ba mutum a wajen bane ba ni kowa ya san na ungon nan adali ne wani adali haka ake adali dama irin ku ne kuke bata wallahi masallaci zan ba na wajen ne ba na gani ne kai mata wanzu ma yanzu mai so ko masallaci wallahi masallaci zan je in kai ma masallaci fe ya ga babban gari